Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan ita ce sabuwar bidiyon da ake zargin cewar jarumar Kannywood wato Nafisat Abdullahi tare da mawaƙi Soja Boy sun saki tsakanin jiya da yau. Mutane da dama sun cika da tsananin mamaki bisa ganin wannan bidiyon a kafafen sada zumunta. Sakamakon ganin yadda ake ganin cewar jaruma Nafisat Abdullahi ta fi karɓan ta bidiyo tare da mawaƙi Soja Boy. Wasu kawai suna ganin cewar yadda Soja Boy yake tashe a kwana-kwanan nan ba wani abu bane dan an ga sun yi bidiyo tare da jaruma Nafisat Abdullahi. Domin tuni tauraruwar jaruma Nafisat Abdullahi ta fara dasashewa a arewacin Najeriya. Sakamakon daina ganinta a cikin sabbin fina-finai da suke fitowa a cikin masana'antar tasu ta Kannywood. Kasancewar jaruma Nafisat Abdullahi shahararriyar jaruma ce a masana'antar wadda ta dade tana tashe a shekarun baya. Amma yanzu kamar an yi ruwa an ɗauke kwata-kwata an daina jin ɗuriyarta gabaki ɗaya. Sai dai kuma wasu suna ganin cewar wannan fa ba Nafisat Abdullahi bace a cikin wannan gajeriyar bidiyo. An dai yi amfani da wannan gajeriyar bidiyo ne domin a ɓata mata suna. Sakamakon ganin irin kayan da yarinyar ta saka a cikin wannan bidiyon. Kuma